To jama'a barkanmu da wannan lokaci ga takaitaccen labarin duniyar tare da ni Khadija Salim Kandarawa. Gwamnan babban bankin Najeriya CBN Oluyemi Cardoso ya ce tattalin arzikin kasar yana farfadowa tare da ƙara ƙarfi a halin yanzu. Gwamnan ya bayyana haka ne ga manema labarai bayan kammala taron kwamitin kula da manufofin kuɗi karo na 300 a birnin Abuja, inda ya ƙara da cewa hakan na zuwa ne sakamakon yadda masu zuba jari a Najeriya ya ƙaru cikin watanni 18 da suka gabata, da yake taɓo batun tashin farashin kayayyaki a ƙasar. Gwamnan na CBN ya ce yana cikin ƙalubalen da ake fuskanta, sai dai ana aiki don magance matsalar. Ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki reshen jihar Kano ta sanar da shiga yajin aikin sai baba ta gani sakamakon rashin biyan su haƙoƙinsu da suka ce kamfanonin KEDCO ke yi. Sakataren tsare-tsaren ƙungiyar na shiyar Arewa maso yammacin Najeriya, Muhammad Babangida ne ya bayyana haka ga manema labarai a jihar Kano, inda ya yi zargin cewa ma'aikatan KEDCO sun shafe sama da watanni 100 ana cire musu kuɗin fansho daga albashinsu, amma ba a tura kuɗin zuwa inda ya dace ba. Muhammad Babangida ya ƙara da cewa duk wani ƙoƙarin da suka yi don yin sulhu da kamfanin KEDCO ya ci tara, hakan yasa suka yanke shawarar shiga yajin aiki a jihar ta Kano. A nan kuwa hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya ta fara kaddamar da bincike tare da kamo wasu fursunoni 7 da suka tsere daga gidan gyaran hali na yankin Ilesa a jihar Oshun bayan ruwan sama mai karfi da ya lalata wani sashi na gidan. Mai magana da yawun hukumar Umar Abubakar ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce fursunoni sun tsere ne da misalin karfe 2 na dare a ranar Talata 20 ga watan Mayun nan. Ya kara da cewa biyo bayan faruwar lamarin, shugaban hukumar gidan gyaran hali na ƙasa Sylvester Ndidi Uwekuchi ya bayar da umarnin a gaggauta gudanar da bincike kan yadda fursunonin suka samu damar tserewa. Sanarwar ta kara da cewa hukumar tana aiki kafada da kafada da sauran hukumomin tsaro da shugabannin al'umma domin kamo waɗanda suka tsere tare da mayar da su gidan gyaran halin, inda kuma aka sanya ladar naira miliyan 5 ga duk wanda ya bada bayanai kan yadda za a kama fursunonin. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya kaddamar da wata cibiyar baiwa almajirai da yara mata marasa zuwa makaranta ilimin kwamfuta da na sana'o'i domin inganta rayuwarsu. Cibiyar, wadda gwamnatin ta gina tare da haɗin gwiwar asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, ya mayar da hankali wajen koyawa ɗaliban ilimin yadda za su yi sana'a ta amfani da fasahar zamani ta hanyar amfani da wayoyin hannu da kuma kwamfuta. Gwamna Ahmad Aliyu ya ce manufar shirin ita ce tallafawa tsarin bayar da ilimi ga kowa a matakin jiha da ƙananan hukumomi a Sokoto. Baya ga ilimin kwamfuta, ɗaliban za su kwashe shekara 1 suna samun horo na sana'o'i daban-daban da kuma ilimin rubutu da karatu a faɗin jihar ta Sokoto. Rahotanni daga gabas ta tsakiya na cewa mutane 15 ne suka sake rasa rayukansu a yankin Gaza na Falasɗinu tun daga tsakar daren ranar Laraba, sakamakon hare-hare a saman da Isra'ila ta kai. Kafofin yada labarai a yankin sun rawaito cewa waɗanda suka rasa rayukansu a harin da aka kai a Jabaliya da ke arewacin Gaza sun hada da mutane 11, inda wasu 13 kuma suka jikkata. Yayin da kuma a wani hari na daban da aka kai wani gari, mutane 2 sun rasa rayukansu tare da wani yaro 1. Har-haren na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu ba a raba kayan agaji a yankin na Falasɗinu ba, duk da cewa an fara shigar da wasu bayan kawo ƙarshen kulle na makonni 11 da aka yi wa mutanen yankin na Gaza. To takaitattun labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu labaran a shafukanmu na sada zumunta akan dandalinmu na Facebook, Instagram, TikTok da kuma shafinmu na X akan JKD Media da JKD Media _ Ni da na gabatar da labaran Khadija Salim Kandarawa nake cewa mu kasance lafiya.